karatu. A wannan bidiyon zan yi bayani ne akan yadda za ka shiga inda za ka yi uploading ɗin result ɗinka na quality assurance. Wannan link ɗin na farko da aka turo shine wanda examiner za su yi amfani da shi wuraren shigarwa. Idan kai examiner ne za ka yi clicking ɗin link ɗin nan na farko. Idan kuma kai head ne na wani subject ko team leader za ka yi clicking ɗin link ɗin nan na biyu. So su examiners ba za su iya shiga ba har sai su team leads sun buɗe musu a cikin wannan link ɗin. Idan team lead ya buɗe maka ya baka dama ka iya shiga, shine za ka iya shiga. Sai ya je ya yi creating ɗin account ɗinka da password ɗinka da komai ya maka, sannan sai ka shiga sai ka yi. So idan team lead zai shiga nan zai fara yin clicking wannan link ɗin. Idan ya yi clicking wannan link ɗin zai buɗe mishi a cikin browser da yake amfani da shi. Idan kana amfani da Chrome ne ko kana amfani da kuma wani irin browser da kake amfani da shi zai buɗe maka shi a cikin wayanka. Sorry, ashe ban kunna data na ba. Yawwa gashi nan ya buɗe. Idan kai team lead ne za ka duba email ɗin da aka turo maka daga quality assurance. A jikin email ɗin za ka ga abin da aka turo maka ka yi. Za ka ga login details ɗinka, email address ɗinka da phone number ka su ne login details ɗinka. Email address ɗinka da phone number, a nan za ka shiga email ɗinka, sannan a can za ka rubuta password ɗinka. Idan ka rubuta su a wuraren za ka yi login. Nan za ka sa email address, nan za ka sa password ɗinka. Password ɗinka shine phone number ka. So idan ka sa zai buɗe maka haka. Idan ka ga bai buɗe maka haka ba, za ka iya danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Idan ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku, sai ka zo nan guraren inda aka sa desktop site, sai ka yi clicking ɗin shi. Asali normally idan ka buɗe a haka zai buɗe maka. A haka zai buɗe maka. So idan kana son ka ga yadda za ka yi adding ɗin mutane, shine za ka je kai wancan abun ko ka danna wannan. Idan ka danna wannan arrow ɗin, na farko dashboard ne, na biyu kuma BECE schools, sannan na uku examiners, na hudu examiners assignment. Wannan dashboard ɗin naka a nan ne duka inda informations ɗinku yake da makarantun da za ka yi, da makarantun da za ka ba wa examiners ɗinka dama su yi. Idan ka danna wannan arrow ya kawo ka nan BECE schools ɗin nan, kai clicking a kan shi, za ka ga sunayen makarantun da suke under, kamar wannan na Arabic ne. So ga makarantun da suka rubuta Arabic nan. Wannan su ne makarantun da suka rubuta Arabic. Idan ka ƙara dannawa ka zo nan examiners ka yi clicking a kan shi, shi kuma a nan ne za ka samar da examiners ɗin da za su maka. Za ka zo nan guraren. Nan shine total number of examiners ɗin da kake da su. Za ka danna add. Idan ka danna add, za ka sa examiner name, za ka sa sunan shi da ya turo maka. Za ka samu duka examiners ɗinka ne su turo maka sunayensu. Idan suka turo maka sunayensu, a nan za ka zo kai creating ɗin account ɗinsu. Ka sa sunansu, ka sa phone number su, ka sa email ID ɗinsu, sannan ka sa password ɗinsu. Idan ka sa yi ka danna wannan add examiner ɗin. Idan ka danna add examiner ɗin nan, shikenan ka yi creating ɗin examiner. Ka ba shi dama kenan ya shiga ta wannan email address ɗin da login details ɗin da kai creating a nan guraren, shi za ka yi amfani da shi ka ba shi ya shiga, ya samu ya sa abubuwan shi. So a nan kuma examiners assignment. Idan ka shiga ga inda abin da zai nuna ma select school type, za ka zaɓa kalan makarantar da shi wannan examiner ɗin kake son ka buɗe mushi. Public school ne ko private school ne. Misali idan public school ne sai ka danna public school, sai ka zo nan select school, sai ka zaɓa ga list of public school da muke da su a cikin wayanda suka yi Arabic, sai ka zaɓa na farko misali da ka ce, sai ka zo select examiner. A cikin nan guraren idan ka danna select examiner ɗin nan zai ɗauko maka ne cikin wayannan examiners ɗin da kai musu creating nan account, sai kai selecting ɗin shi. Idan kai selecting ɗin shi sai ka danna assign. Idan ka danna assign shi kenan. Kai kuma examiner sai ka je ta wannan login details ɗin da aka maka creating, sai ka saka, sai ka shiga, sai ka ciccike abubuwan da za ka cike. Na gode. Idan akwai wanda yake da tambaya zai iya yi mana tambaya a comment section.